Assalamu alaikum, barkanmu da sake dawowa wannan karo. So anan za mu yanka kaftan da mai tsaga a gefe. So duk kusan ɗaya da measurement ɗin can ne na farko da muka fara. Yanzu a taƙaice dai a gurguje an gwada muku yadda za ku yi idan kun zo da irin atamfa haka, ga ta kafin ka buɗe ta. Yanzu wannan turmin atamfa ne, yadi 6 ne. Za ka gan shi haka. So abu na farko da za ka fara sai ka buɗe nan, kana buɗewa sai ka cire wannan abu. Bayan cire wannan abun sai ka mashi haka, shi ne ba zai laƙe ba kuma wani abu makamanci. Bari ka cire shi haka, gashi sai ka yadda. So shi turmin atamfa yadi 6 ne. So a ni ɓangare na duk inda na ga yadi 6 zan fara cire yadi 1. Zan fara cire shi as ɗankwali, ya zama ɗankwali na. Gashi zan cire yadi 1. Kun gani? Na cire yadi 1 na. Mai wannan sticker nake cirewa ne. Na cire mai sticker yadi 1. Sauran yadi 5 da ya rage min, a nan ciki zan cire hannu, zan cire duk wani style da zan cire. Zan cire tattara, zan cire komai dama zan cire a yadi 5. Kun ga batun ƙaramin ɗankwali bai taso ba kenan. So gashi nan na cire. So abu na gaba, sauran yadi 5 ya rage min. So sai in duba measurement ɗina. A measurement ɗina ina da inci, tsawon rigar ta inci 58. Inci 58 zan zo in cire inci 58. Gashi ina aunawa da inci 58. Inci 58 zan kawo ƙara sauran incina saboda na muku bayani shi ɗinkin mata kana yankawa yana ragewa. Zan ƙara dai zuwa inci 3 ko 4 haka. Yanzu ga inci 6, ga nan zai bani inci 4. To gashi nan zan ƙara. To saboda idan ba ka ƙara ba, can wurin measurement sai ka ga yana ta rage maka. Sai ka bi sai ka yanke. To ga nan na linka shi 2, abinda na samu wancan na farko ga nan na ƙara linkawa 2 sai in cire. Ka gani? Tabbatar da ya zama accurate, ya zama daidai wa daida saboda kada ya canza. Gashi yana saitawa, sannan yanzu zan ajiye haka sannan in yanka. Na serious ne, kun gani? So gashi ina kun gani na cire. Sai in cire na ƙasan. Gashi ga na ƙasan na cire sai in maida gefe. Sai haka. So wannan shi kuma wannan da za a cire shima sai in zo in raba shi 2 saboda zan lanƙwasa kowane, zan yi folding kowane. Kuna gani ko? Sai haka. Idan ka kwantar da hankalinka za ka fahimci me ake nufi sosai. Kun gani? Gashi nan ina cirewa. Ina cirewa. Na cire shi. In mashi haka. Yanzu in lanƙwasa wannan shi kuma. Lanƙwasa shi, ka tsara shi zama yayi daidai saboda za ka aza wani saman shi. Gashi nan. Na fara aza na farko, zai fita nishi sai ka aza na biyun ka.
shi ma so wurin aza wannan na biyu to nan wurin ne zaka fara yadda zip allowance. Kun fahimta? Zip allowance ake fitarwa. So for me nan wurin tunda mai tsaga gefe ce zan yi, so ban ni da zip allowance. Kawai in na gama ɗinki na daga baya zan tsaga inda zan fitar da zip ɗina kawai. Tunda tsagar gefe ce. Da tsagar baya ne kawai to ina needing zip allowance. So ni for now ban needing zip allowance. Ga shi ga na gyara atamfan kamar na goge ta. Haka zan mata saboda ta yi tsari ta bani duk abin da nake so. Abin da a sama shi a ƙasa. Kun gani? Ina ta gyaran ta. Gyaran atamfa. So abin da ya rage yanzu zan so in yi fixing length ɗin. Zan yi fixing length ɗin atamfa. Ina fatar kuna gani. Yawwa. So ga shi. So zan fara cire inci ɗaya da inci ɗaya na sama. To daga nan zan fara aza tape ɗina inda zan cire wurin armpit inci 7. Sai wajen bust point ɗinta 10.5. Gashi nan na cire. Sai waist ɗinta zan sa 14 ko tummy ɗinta zan sa 14. Sai hip ɗinta zan sa 24 ko 25. It depends ga irin tsawonta. Gashi nan na sa 24.5. Gashi nan na sa. Sai length ɗinta 58. To length ɗinta 58 ga 58 na sa. Sai allowance ɗinta zuwa nan sa shi ƙarshen tape ɗin nan. Nan wurin sai in trimming ɗin shi ko kuma in gyara shi saboda ta bani accurate measurement gabaki ɗaya. Masha Allah. So sai shoulder mu. A shoulder mu muna da 17 inch. To 17 inch na ƙara 1 inch saboda wajen ɗinki zan zo in gyara ta. Sai in sa. Gashi nan na sa 18 a nan. Gashi nan na sa 18. Bayan na sa 18 ko, so bari mu fara ƙara fitar da waɗannan layuka da muka sa saboda ya fita da kyau. Ku da ke gani za ku ga layuka daga nesa. Sannan kada ku manta a dual piece ake wannan zanen ba inda shining yake ba. Gashi nan ana ta fitar da layuka masu saboda ban da rula ne. So shi yasa kuka gani ga abin yadda yake. So yanzu zan zo in yi fixing measurement ɗina. In yi fixing a armpit, in yi fixing a box, in yi fixing a tummy, in yi fixing measurement ɗina a hip, sannan kuma in yi fixing measurement ɗina a length. Kuma bari in cire shi. Cire dogon line saboda a duk nan sama za mu zo mu cire sauran measurement ɗin. In muna bin wannan za mu ƙara fahimta. Shoulder mu 18 ga ta nan mun raba ta biyu. Sai bust ɗin mu 38. 38 plus 2 inch shine zai bamu 38 plus 2 inch shi zai bamu 40. 38, 39, 40. Sai mu zo mu raba. Me yasa za a ƙara? Saboda kaftan gown ce. 40 ko sai mu raba 40. Raba ɗaya, mu raba biyu.
so abin da ya bamu sai mu sa nan, an fahimta, sai mu sa shi nan, gashi, sai mu sa allowance ɗin mu 2 inch, fahimta, 2 inch, gashi mun sa 2 inch, kuna gani ko? Sai tummy ɗin mu 34 plus 5, 34 plus 2 inch for kaftan gown, 34, 35, 36, 36 shi ma sai mu raba biyu, raba ɗaya ko, sai mu haka, sai mu sa nan, quarter of the measurement ɗin za ka sa nan wurin, kun fahimta, plus 2 inch ɗin, gashi, 2 inch ɗin ma gashi nan mun sa, kun fahimta, sai hips ɗin mu 40, hips ɗin mu 41 ne ko, hips ɗin mu 41, to 41 plus 2 inch, kun ga zai bamu 43, 41 plus 2 inch, 42, 43 zai bamu 43 kenan, sai mu zo 43 ɗin shi ma sai mu raba haka, sai mu kalla haka, sai mu haka, gashi, na gani, sai mu zo mu sa wannan nan, mu sa shi a nan, gashi haka, mun sa, sai 2 inch ɗin mu allowance, na seam allowance, shi seam na dama na faɗa muku, seam shine duk inda za ka zo ka yi abin ga, gashi nan inda ɗinki zai shiga nan ne ake kira da seam. To abu na gaba, mun sa wannan, mun sa duka measurement ɗin, mun sa na bust, mun sa na waist, mun sa na tummy, so sai mu zo mu haɗe, so a shoulder mu muka ce nan wurin ko 18, a raba biyu sai ba mu 9, sai mu kawo 9 mu ga ta nan ko, sai mu dogon layi haka, nan ne cup ɗin mu zai tashi, gashi, tunda ba mu da ruler, so wannan shi kuma sai ka ɗauke shi na bust ɗin ka kai shi ga armpit, sai shiga cikin armpit haka direct, kun fahimta, sai ka ɗauko wannan cup ɗin shi kuma ya taho haka, ya fita haka, kuna gani, so shi ne, sai measurement ɗin mu na nan wurin, sai mu zo nan wurin, so abu na gaba shine wanda za mu, tunda mun ce tsaga gefe ce, nan ga ainihin measurement ɗin mu kuma inci 20 muke sawa, inci 20 ko 18, inci 20 ko 18 za ka sa ga tsagar gefe, so ga inci 20 nan, daga nan measurement ɗin, nan ne exact measurement, nan allowance, to kun ga za mu sa daga nan sai mu cire inci 20, kun ga inda muka sa shi, so daga nan ne za mu, saboda tsagan mu ta gefe ce ba ta ƙasa ba, masha Allah, ina fatan kuna fahimta, so nan bari sai mu auna nan, saboda muna so mu samu accurate measurement ɗin da za mu sa gaba ɗaya, 13.5, sai mu kawo 13.5 nan mu sa, gashi, 13.5, sai mu zo 13.5, sai mu zo mu haɗe shi haka, kuna gani, 13.5, sai mu haɗe shi haka, gashi nan 13.5, to sai mu zo mu haɗa wa'inga, wanga measurement ɗin yayi haka, sai mu zo nan inda cup ya zai tashi na tummy ko, kuna gani, da akwai curvy ruler kawai direct zai fita, ba tare da na tsaya wannan yi da hannu ba, amma tunda mun yi yau, mun yi gobe, mun yi jibi, so shi ne kun ga ya ba mu abin, so abu na gaba, bari mu fara cire ƙasan, sai mu zo mu cire wancan, yanzu gashi muna cire ƙasa, wancan allowance saboda ya bamu accurate abin da, sai sa muka ɗibe shi da yawa, saboda ɗinkin mata baya
baya son garaje shi ma. Idan ka yi mistake kai ka yi mistake. So ga shi nan, so sai mu zo mu cire wanga shape ɗin. Bari in ɗaga in fara cire wannan saboda ya fita. Kuna gani ko? Ga shi. Ina yanka shi, daidai shi. Daga armpit zuwa, kuna gani? Kada ku manta wannan mai tsaga gefe ce. Yasa kun ga na yi shi haka. Muna tsaya nan inci 20 inda muka cire. Ga shi nan. Kun ga mun cire wannan. Sai na gaba, shima sai mu zo mu cire na ƙasa. Ya zamana ɗincin ka yankan ka ya zama accurate, ya zama yayi kyau. Tun daga nan wurin za ka san ɗinkin ka zai yi kyau. Ga shi nan. Kuna gani ko? Ga shi nan. Tsagan mu za ta zama ta gefe. Yanzu ga shi nan takaice mun cire shape ɗin. Kuna gani? Ga shi. Da wannan ya fita. Ga shi ga shape ɗin ga komai. So sai nan wurin kuma sai ka zo nan. Bani son ina aiki da irin wannan ƙarshen, zan cire shi. Kun fahimta? So sai in zo in yi haka. Wannan shi kuma ainihin inda na gama ɗinki. Sai in zo in lanƙwasa shi. Kun gani? Sai in bar shi haka. Sai in ɗauko tip ɗina in ƙara to confirm ainihin na gama inda nake so. Ya bani shi. Masha Allah. Kun ga ainihin na gama ina 58 ne da 1 inch inda na cire. 1 inch inda na cire ya zama 59. Kun ga nan za ta bani accurate abin da. Idan aka cire nan, aka cire nan, aka cire half inch nan, aka cire half inch nan, za ta bani 58. Tsawon ta lafiya ƙalau. To amfanin wannan, to za mu zo mu aza mashi lami. Shi kuma wannan shine zai zama na. Za ku ga tsaga ce, ga ta tsaga amma ba a ganin ƙafa. Ba a ganin wannan irin yadda take buɗe wannan. To shine amfanin wannan. Za a lanƙwasa shi a haka. Zai shigo cikin ɗinki. Zai dawo a haka. Gani? To zai shigo a haka. Nan wurin za mu sa aljihun mu irin nan. Aljihun mu zai tashi daga nan. Aljihu ba zai tashi daga nan. Za ki sa hannunki ciki, sannan riga za ta zama mai tsaga gefe ba tare da ana ganin ƙafafu ba. Wannan zai shigo ciki in an yi sewing. Sannan kuma nan landing ba za a ga landing ƙasa ba. To shine amfanin yanka irin wannan. So na fata kun fahimce ni. So daga nan kuma sai style, sai hitar da wuya, sai zip allowance ɗina da zan fitar. So bayan na sa landing, na sa komai, zan yi fitar da zip sewing zan ma zip ɗin. Zai zama na accurate. In na gama ɗinki insha Allah za ku gan shi. Na gode sosai. Ina fatan mun fahimci wannan bayani. Bari in ƙara bayani a gurguje na wannan tsaga saboda ita ce kamar za ta ba mutane wani abin ga. So na cire inci 20 daga nan zuwa nan saboda in samu wannan tsagar. Kun gani? Inci 20 ne. Na cire inci 20 na wannan tsagar. So inci 20 sauran abun da ya rage na sauran atamfan shine kawai ban cire ba. Iyaka na cire wannan pieces ɗin na gefen na ƙasan atamfa saboda kada ya ɓata mun lokaci ko kuma
ya dinga fito min a ɗinki, to ba na son haka, shi yasa na cire shi. So ga hip measurement ɗinmu, ga tummy, ga chest, bust, ga armpit. So kuna ganin kowane daki-daki yadda aka fitar da shi da komai nashi. So sai nan wurin na manta ban fitar ba 1 inch. So a 1 inch ɗina kawai ina iya cire shi kawai fita haka, cire shi haka. Mun fahimta. Kusan duk shoulder mu ai ba straight take ba, ko ta mata ba straight take ba, ta ɗan yi curve. So shi ne kana fitar da ita za ka ga abin da zai babu. So ina fatan kun fahimta. A gurguje dai ƙarin bayani dai gashi. First bayan na buɗe atamfar na yi komai, za a ga in cire measurement ɗina, in cire armpit ɗina 7, in cire bust point ɗina 10.5, in cire 14, in cire 24.5, in cire length ɗina. Kun ga length ɗina 58 da yana ya bani 58. So wannan allowance ne, in na buɗe shi shine ya zama allowance ɗina can ƙari. So landing ɗinka kuma zai fara daga nan wurin ne zuwa sama. So shine sauƙin shi wannan, da kuma innovation ɗin shi da ci gaban da aka kawo gwargwadon wannan. Makin ka yi zip allowance kuma wannan ba sai ka yi zip allowance ba, iyaka idan ka gama kai ka tsaga nan, ka tsaga na baya kawai inda za ka sa zip ɗinka sai ka yi mashi suit sewing, ka mashi ɗinkin suit. So ina jin a nan muka kawo ƙarshen wannan class ɗin na yankan kaftan gown mai tsaga a gefe. So na gode sosai, Allah ya bamu sa'a, Allah ya taimaka kuma ya sa mu fi haka yadda muke. Na gode sosai, thank you very much.